ina son aure da za ki bani dama ki ce da ni na kawo kudin aure assalamu alaikum mahaifina yau na zo ne mu yi magana ce ta rayuwa da hana zabe zane zo wana Allah sarki baba na kuje ba wannan ne Allah ya bani ne a yi mai da aure ne sai kuje ba ne Allah ya sa na yi girma da hankali baba a yi mai da aure to ai mashawara ba da yi mai da aure ana ba sai baba a yi mai da aure kina da jama'a ko len so ba ne ka za a yi masa aure Ismail ba da yi sai ta ne Allah nuna bobo ya baba ya yi mini aure san tashi ne da sauri in je in baka kyawaran baba ta ta mini zaɓe ya ce da baba ka babuwa ma ba da zai da bake wanke sai da yau da babuwa magana shi ta bayan yi da na fahimci Allah ya babuwa maganar auren da kika ce zaki ni ma zan mata aure in kwacin keke mai da aure baba tun da dana gana yi girma sana ta in siyar da gonan baba ya saka ana su mata da ke sun fi sani ai ba da aure baba ba ni bin da aure ai bin da aure baba ba ni sa aure ai bin da aure baba ba ni sa aure si aure da su tana gobe amaryar ango maka su ta nishani